Assalamu alaikum. Wannan bidiyo martani ne zuwa ga ɗan Bello da nasiha a gare shi, tare da kira zuwa ga masoya Kashful Alil, mabiya Kashful Alil, musamman waɗanda suke cikin gasa ta comment ɗin da na saka. Wannan bidiyo kai tsaye zai tafi ne zuwa gare ka kai ɗan Bello. Ka ji tsoron Allah. Ita hassada idan ka fara yin ta a kaɗan kaɗan take ruruwa, kuma cutar hassada tana daga cikin matsalolinta da illolinta shine idan ka fara yin ta tana ƙaruwa ne, zuciya kuma tana ƙuna. Cibiyar mu ta Kashful Alil cibiya ce da take yin aiki bisa tsari. Cibiya ce da take yin aiki bisa doron addinin musulunci. Ba ma ba da magani sai muna da iliminta. Ba ma ba da magani sai mun santa. Ka je ka tambayi waɗanda suke kiran mu da waɗanda suke zuwa wurin mu karɓan magani. Tabbas da yawa daga cikin su idan ba mu fahimci matsalar su ba, muna tura su asibiti ne domin su je su yi gwaji. Waɗanda kuma ba za mu iya yin magani ba, muna tura su asibiti ne ko zuwa ga wasu masu magani waɗanda suke da sanin wannan maganin idan ba mu da sani. Domin wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk yanda kake ganin kana da ilimi to wani fa yana sama da kai. Annabi Musa alaihi salam, tarihinsa da labarinsa wa'azi ne a gare mu. Mu ba ma ba da magani sai da ilimi. Muna haɗa magani ne cikin littattafai, kamar littattafai na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, manyan littattafansa al-Attar wa Kunuz at-Tibb ash-Sha'bi, ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma da sauransu. Shin wai ɗan Bello baka yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa ba, duk wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Me matsalar ka da mu ne? A baya ina matukar ƙaunarka, ina kuma ganin ƙoƙari da kake wajen wayar da kan al'umma da sauransu. Amma sai nake ganin wasu kurakuranka, baka tsaya a iya wayar da kai ba, yanzu har ka fara shiga cikin sana'o'in mutane, ka fara shiga cikin rayuwar mutane, personal life da bai shafe ka ba. Shin wannan kana ga ita ce wayewa? Sannan kayi wata ƙarya ɗan Bello da kace a cikin comment naka ƙarƙashin bidiyon da ka saka, kace har mun ce muna canza genotype daga AA zuwa AS. Shin zaka iya kawo mana wannan wajen da ni na taɓa faɗa da bakina? Dubunnan mutane sun kira su tambaya, shin kuna canza genotype? Sai mu ce mu ba ma canzawa. Ba daga wajen mu aka ji ba, wataƙila sun ji ne daga wani waje, kai ma wataƙila ka ji ne daga wani waje. Ka yi ishara ka canza sunan cibiyar mu, kuma ka kira sunan cibiyar kai tsaye, wanda mutane har suke ikirarin cewa wannan cibiya ta kaza ne, har ake turo min da bidiyoyinka da screenshot naka. Ban so na yi magana ba, amma dole ce ta sa domin na fito na bayyana tsantsar rashin iliminka a addini, rashin iliminka a magani, da kuma rashin sanin mu'amala da mutane. Saboda haka ita ilimin magani ba sana'arka bace, ba shafinka bane, kuma ba sabgarka bace. Wallahi ba ma sai da magani sai da ilimi. Domin samun data mai kyau, inganci da ƙarko, ku yi downloading application ɗinmu mai suna Cap Data Soft da ke kan Play Store ta wannan link ɗin. Mai buƙatar ƙarin bayani sai ya tuntuɓi customer care ɗinmu ta WhatsApp. Kada ku manta, CAP Cap Data Soft.